Sakatare janar na Majalisar Dinkin Duniya, Antonio Guterres, ya koka kan rashin zaman Afirka mamba ta dindindin a kwamitin tsaro na Majalisar. Guterres ya caccaki kwamitin tsaro na Majalisar bisa rashin baiwa Afirka kujerar mamba ta dindindin a cikinsa. Ta yaya ma za a amince da matakin hana baiwa Afirka mamba ta dindindin a kwamitin tsaro? In ji Antonio Guterres a saƙon da ya wallafa a shafin sana X da aka fi sani da suna Twitter. Ya kuma ci gaba da cewa dole ne kungiyoyi su yi nazari kan halin da duniya take ciki a yau, ba abin da ya faru shekaru 80 da suka wuce ba. Isa Sani Randawa, RNC Hausa Times. Mata fa ku riga kun zamo lamba daya, ayyukan yanar gizo yanzu banga kamar kowa. Na ji daɗi shine gari. Hakika jama'a suna yabawa da ayyukan masu inganci daga kamfanin Matapop. Katafaren kamfanin Matapop suna sai da data mai kyau, katin kiran waya na kowane irin network. Matapop suna biyan kuɗin lantarki, JB subscription da dai sauransu. Daɗin daɗawa, Matapop suna mai da katin waya kuɗi wato airtime to cash. Bude maku website a cikin sauƙi da rahusa da dai sauran ayyukan da suka shafi yanar gizo. To saura da ni kawai, ku garzaya Play Store domin ku sauke manhajar Matapop a cikin wayoyinku na Android ku ci gaba da kwasa garabasa. Za ku ce, dama sun faɗa mani, Matapop manhaja mai inganci. Domin tuntuɓa sai ku kira lambar waya kamar haka, 081-30-01-60-94. Matapop suna gaba, saura na biye da su. Mata fa ku riga kun zamo lamba daya, ayyukan yanar gizo yanzu banga kamar kowa.